Shin ko kun san yakin Jamal shine farkon baraka da aka samu ko in ce baraka a tsakanin al'umma musulmai? Tarihi ya tabbatar da cewa yakin Jamal wato yakin raƙumi wanda ya faru tsakanin Nana Aisha da Sayyidina Ali alaihi salatu wassalam ya faru ne saboda kashe Usman bin Affan. Da farko dai waɗansu suna cewa me yasa Imam Ali bai ɗau fansan kashe Usman ba. Wannan yasa Talha da Zubair wanda suka kasance mabiya Imam Ali ne a baya suka yi juya mai Imam Ali baya suka koma wajen Nana Aisha. Nana Aisha fa bata yi niyyar yaƙa Imam Ali ba, amma suka je suka same ta suka ce ita kadai ce za ta fito ta taka ma Imam Ali burki dan ya fito ya yaƙi ko ya kakkashe mutanen da suka kashe Usman bin Affan. Ita ko bata lura ba, duk da cewa a cikin wanda suka kashe Usman bin Affan akwai faɗaƙaninta wanda Muawiya ya kashe shi mai suna Muhammad bin Abubakar. Amma Nana Aisha saboda Allah ya kaddara ko in ce kaddara ta gafata haka ta fito domin ya kai Imam Ali. Bayan ta kama hanya kawai sai ta je wani waje mai suna Hawab inda ta ji karnuka suna mata haushi a bakin teku. Tare ta tuna maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da ya ce mata a cikin mata na fa akwai wacce karnukan Hawab za su mata haushi. Wannan abun ya tuna mana Nana Aisha, ta ce tabbas ita ba za ta je ba saboda manzon Allah ya ce akwai matansa da za ta je ta saba ma Allah karnukan Hawab har za su dinga mata haushi. Take Talha da Zubair suka zo suka rantse mata da Allah cewa wallahi nan wajen ba Hawab bane. Nana Aisha ko saboda uwan mumunai ce sannan kuma tana ganin cewa wai na mutanen fa sahabbai ne, ta yarda su mata ƙarya. Kuna ganin da su mata ƙarya tunda sahabbai ne, don haka sai ta yarda cewa nan ba Hawab bane. Ta hau raƙuminta suka tafi domin yaƙa Imam Ali, amma a wannan yakin bata ci nasara ba, sai dai an kashe musulmai masu ɗimbin yawa har ta kai ga raƙuminta da yayi wani ƙara tare musulmai da su zo wajen raƙumin tare kuma duk za a kakkashe su. Wannan yasa Imam Ali ya umurci ɗansa Imam Hassan da ya je ya kashe raƙumin. Imam Hassan yana zuwa ya samu ya kashe raƙumin. Nana Aisha ta faɗo akan raƙumin nan. Bayan nan kowa yi wa kanshi jaje da bakin ciki, kuma Nana Aisha ta shirya domin komawa gida akan wannan abu da aka yi. Imam Ali kuma ya haɗa yan runduna domin raka ta har zuwa gida, rakiyan mutunci. Kaga yadda ake yaƙi jama'a ba tare da tozarta ko cin mutuncin wani ba. Kaga bata yi nasara ba, amma Imam Ali haka ya girmama ta, ya haɗa wanda raƙumi aka maida ta gida. Tambaya masu zagi yan shi'a a wannan lokacin suwa yan shi'a kuma suwa ahlus sunna? Shin wayanda suka taimaka ma Nana Aisha a yakan Imam Ali su ne yan shi'a ko kuma ahlus sunna, ko kuma wayanda suka taimaka wa Imam Ali wajen yaƙi da Nana Aisha su ne yan shi'a ko kuma ahlus sunna? Suwa yan shi'a lokacin kuma suwa ahlus sunna a lokacin? Ku ba mu amsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.